ce alhaji na nema na bari mu je mu ji alasa a jeri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji. Malam Musa. Alhaji. Bismillah. Alhaji. Cikin. Malam Musa. Na'am, Alhaji. Ke ka ji kira kenan. Na ji kira Alhaji, tun da zai safe. Dama ba komai bane isa ne nisa ya mai kira ka. Gaskiya na Alhaji. Akwai wani mutum Gaskiya ne. to na ga ya wahala ya sha wani a duniya. Gaskiya ne, gaskiya Shi ne. ne na ga ya kamata daga cikin dukkan da Allah ya bani na je ya dace a ce na ɗan su wani abun na bashi domin shi ma ɗan ci gaba. To shi ne nake so in yagi wani abun da bashi. Daga cikin dukiyanka kenan. Na yanke hukuncin ina son in bashi naira 550 ne saboda shi ma ɗan je ɗan da jari. Saboda ya kamata shi ma a ce bai kamata a ce na kusa da ni amma kuma ka gane yayi. Kuma wannan kyautan Yau wani sa amma kuma inda sarari shi ne da nake gani in ka ba yana talaka ka bashi 550 ai yayi yawa ya kamata a ce ka siya musu keke ne ko kuma ka sami gishiri kofi ko gungunin gishiri ma ko farin magi ka siya mushi a jino guda ɗaya ma ka siya mushi ka bashi ka ce mishi je shamiya ma ya wadatar alhaji ai kana mugun kyauta sosai alhaji gwangwanin gishiri kana ganin ya ishe ai gungunin gishiri ya isa gwangwanin gishiri ba gwangwanin gishiri gungunin gishiri ba talaka to malam Musa na'am dama wannan ban alam ba kowa bane face kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai la ilaha illallah dama ai gwada kai an faɗa mu abin da amma saboda haka ka san ba mu san a ganin yawan sai da kuɗi lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kace bukunta na dawo kai yanzu wannan yanzu ka saki shirin in ya rage ka rage da ko 100 guda ka bana alaji sai aka ke dama talaka ai ba a iya mai dama cewa ne an kira shi gudan hankali a da a ce ɗaban kuɗi ne ba shi to karke ila shi za a ɗaura shi a zo a rubuta abinci a kaina amma saboda haka aga haka zai sa wata rana idan Allah ya sa wani ƙarfi mutum ba zai ƙare wani abinci ba amma shi talaka an ce idan ganshi a inuwan wani to ban bude shi dama shi na inuwan nan ya fito rana shi kuma ya zauna wanda ya kusa da kai ya san ganshi a rana ko to ka mai haka ya kai ciki ko da ke